Jama'a da Allah wannan shafin nawa, duk mai buƙatar labarin Gabas ta Tsakiya ya bi sauran shafuka na Ali Suwaga. Amma wannan shafin nawa zan maida shi kawai akan maida martani ko kuma akan tonan asirin abin da ya faɗu ko kuma tonan asirin abin da aka lullube wa mutane saboda shekara 10 a arewa kuma a yankin arewa. Wallahi yanzu muka fara. Shi yasa ma da muka tashi mu fara da ku muka fara da uwayen gidanku. Wallahi mun shiga yawon duniya ne ba don mu binciko komai ba, don mu binciko irin tonan asirin da kuma irin kullalliyar da kuke munafurtan mu. Yanzu ne za mu fara. Jama'a da zan tura sakona a gun Garba Gamandi dan Doro dillalin kifi. Na ga BBC sun tambaye shi ya ce wai yanzu lafiya kalau ana zuwa ana kamun kifi su basu ga wani bare basu ga wani abu na sojojin Faransa a yankin tafkin Chad ba. Kai Garba Gamandi dan Doro kai da kake Doro kake dillalin kifinka. Kai ka san tafkin Chad ne? Kai da sai dai a kama kifi ka siya baka san ko ina ba kuma har ka dinga cewa mutanen ku suna shiga suna fita shekara nawa? Kai da kake sansanin yan gudun hijira a zaune ana baka buhun taliya guda daya buhun naira 1000 kana Allah saka. Kai da kake cikin masifa har kai ne zaka zo ka kare gwamnati saboda an baka kuɗi ko da yake yanzu ba zan ga laifin masu zaune suna sansanin yan gudun hijira ba saboda in taliya aka ba su ma da taliya aka ba su shikenan saboda mun gana Hamdiya da ta je ta tsaya wa yan gudun hijira na garinta. Saboda haka ba zan ji maganar ka ba amma ka kiyaye maganar ka. Abu na farko jama'a zan ba ku labarin wani tonan asiri, wani wulakanci, wani abin takaici da ya faru da ni sama da shekara 13 da suka wuce. Duk wanda ya sanna a wannan lokacin ya san suna na Ali Suwaga kuma ya san ni dan kifi ne, harakar kifi dan kasuwa ne kuma sannan ina kai kifi kudu, ina kawo kayayyaki, ina kawo su manja su doya su wani abu doya sai in kawo ƙwarya 30 ƙwarya 60 a wannan lokacin. To bari in baku labarin wani abin da ya faru da sojojin Najeriya wanda da ni a ciki ya fara. Ai na fara kenan. Wallahi na fara kenan. Wata rana na je na ɗauko doya sama da ƙwarya 30. Sama da ƙwarya 30 a Maiduguri a Taraba. Na ɗauko ta na kawo ta har Kangarwa na wuce lokacin akwai Kangarwa, akwai Dogon Ciku, amma babu Shuwaran babu Mari. Wani lokacin akwai Fish Dam a wannan lokacin. Na zo na samu jirgin ruwa ne ya ɗauki ga baki ɗaya doya ta. Kuma duk wanda ya san area tafkin Chad ya san jirgin ruwa zai iya ɗaukan kaya kuma ya ɗauki mutum sama da mutum 40 a samansa ko 50. Ga baki ɗaya kayana ne sai kayan 'yan kasuwa. Kwatsam muka hau jirgin nan da mu da mutane sun kai mutum 40 da kuma sojojin Najeriya guda 3 a ciki. Sojojin Najeriya lokacin Dogon Ciku akwai Baret a Dogon Ciku, wa'annan sojojin akwai wani gaye ɗan Zamfara, sajan ne da wasu sojoji Inyamurai. Wannan sojojin ina ganin sun ɗauki kaki ne da ɗan salare da wasu kuɗaɗe za su kai wa sojoji a Kauciri. Mun hau wannan jirgin muna cikin tafiya mun wuce Mari kafin mun shiga jejin Kauciri a cikin ruwa kawai sai ga 'yan Boko Haram sun tare mu. A lokacin da 'yan Boko Haram suka tare mu, gaban su ne da ƙananan jirgi suka fito fulambot da makamai da jigajigai suka fito a gaban mu kuma suka fito a bayan mu. Direban mu dan Doron Baga ne yayi tsalle ni sunansa Garba ko waye ne yayi tsalle zai gudu a wajen suka harbe shi. In dan Dore yana nan zai ji labarin. Haka suka daga mana bindiga suka bude wuta suka ce duk wanda ya motsa a cikin jirgin nan sai sun kashe shi. Wallahi haka suka juya jirgin mu suka tuka muka tafi muka shiga har suka jawo muka tafi har Ciku Girade. A lokacin Ciku Gurade babu Shuwaran, amma ga baki da 'yan Boko Haram sun riga sun karɓi Ciku Gurade su kaɗai ne a ciki, daga su sai matansu sai kuma yaransu sai kuma su sun fi su 500 a wannan Ciku Guraden, wani gari ne a wajen. An tayar da Shuwaran daga nan har ka je Fishidan babu gari. Wallahi azim malamai haka suka ja mu suka kai mu wannan garin sai da muka yi kwana 25 a hannun Boko Haram, kwana 25. Wa'annan mutum 40 din da muka tafi da su a saman jirgi wallahi wanda muka dawo ba mu wuce mu 10 ba. Ba mu wuce mu 10 ba kuma mun je mun tadda mutanen da suka kama sun fi mutum 20 muka je muka tadda a wannan garin. Haka aka sauke mu aka fita da mu aka daddaure mana hannu da wannan sojojin. Wallahi wannan abubuwan na dinga tona asiri kenan har yau tanadi. Wallahi sai mun tona muku asiri. Baban zafa muka shiga yawon duniya muka je muka binciko wannan abin da muke zuwa muke sanarwa mutanen mu. Baban jawo fa wannan takaicin abin da aka yi mana fa shine yasa muka tsallake muka fita yawon duniya fa. Ba fa komai bane fa dan fa mun binciko gaskiya ne kuma mun binciko ta kuma wallahi sai mun faɗa yan uwan mu. Haka muka zo 'yan Boko Haram ina haka suka kama mu suka je suka zaunar da mu a cikin a cikin wasu gidajensu na kara suka zo suka dinga ce mana babu abin da za mu muku kowa ya saki jikinsa suka zo suka dinga tambayan suna kai dan wani gari ne, dan Doro ya faɗa, dan Baga ya faɗa, dan Maiduguri ya faɗa, dan Malafateri ya faɗa, dan Abadan ya faɗa, dan Kano ya faɗa, dan ina ya faɗa, duka dai suka dinga faɗan mutanen nan. Bayan sun gama faɗan mutanen nan gabaki ɗaya
ba mu sani ba, muna tunanin suna cewa ba matsala, malam ya yi tafiya, Amir ya yi tafiya, idan ya dawo Amir za mu sallame ku kowa ya koma. Mu ba mu sani ba, sun daddaure mana hannunmu, ba su bar mu da yunwa ba. Wannan doyar ta sama da ƙwarya 30 ko ƙwarya 40 din nan, ina kallo haka aka dinga ci mun doya. A yanka ga shanu nan sun fi 300 a wannan ciku guradan, sai dai a kama saniya katuwa a yanka, a dafa mana abinci. Ba su bar mu da yunwa ba, abinci kala kala, shinkafa, da mun jirgin namu akwai shinkafa ta 'yan kasuwa. Haka aka dinga dafa mana abinci muna ci. Na rantse da muka yi kwana 20, su da mun wa'annan sojojin da aka tafi da su uku, ba a cikin mu aka bar su ba, maida su gefe aka yi a ciku garade. Da aka maida su gefe, wallahi mun fara tonan asiri kenan. Da aka maida su gefe, kuna ji ko, bayan an maida su gefe ban ma san su ba, sai lokacin da Amir ya zo, bayan Amir ya dawo, aka fito da mu ga baki daya. A lokacin sai dai kawai ka ji an kama sunanka, an ce wane wane, daman sai rubuta suna, koma can, wane wane koma can, wane wane koma can, wane wane koma can. A lokacin na faɗi sunan garinmu, kuma lokacin garinmu ba a ɗauki gora ba. In dai garinku ba a ɗau gora ba to kai ka sha, amma in dai garinku an ɗau gora to kawai kai daman kashe ka za su yi. Suka dinga ta gwara mutane, wane koma can, wane koma can, wane koma can, wane koma can. Ashe sun gama ware wanda za su kashe da wanda za su bari ne. Da Allah ya taimake muka faɗa hannun wanda ba za a kashe din ba, aka bar mu, saboda mu area mu ba ɗauki gora ba. Amma daga wannan garin, daga yan Doro zuwa yan Baga, yan Maiduguri, haka muna kallo a gaban mu aka musu yankan rago. A gaban mu aka yi musu yankan rago, sama da mutum 50 da suke kan jirgin, wasu aka kashe su. A gaban mu aka yi wannan. Wa'annan sojojin su daman ko magana su ba a yi. Wa'annan inyamuran a gaban mu aka yi musu yankan rago. Aka zo kan wannan sajan ɗan Zamfara. A wannan lokacin nan nace to zama da jahilci ma bai yi, dole ne mu shiga duniya mu nemo ilimi wallahi. A lokacin din nan wannan Amir din nasu, malamin nan nasu, yana faɗan laifinsa, yana ce mai ɗabutu, sojan gwamnati da kai sojan gwamnati gwara kai kaza, ya kawo hadisi, su kawo hadisi, ya kawo hadisi, su kawo hadisi wanda zai kare shi. Wallahi azin a wannan lokacin wannan ɗan Zamfaran malami ne, soja ne kuma saje ne. Babu irin hadisan da malamin ɗan Boko Haram din nan bai kawo wannan sojan ba. Babu kuma irin hadisan da wannan sojan bai kawo wannan dan Boko Haram din ba. Ya kawo wannan ya ce to ai hadisi kaza ya ce kaza kaza kaza, shi ma ya kawo wannan ya ce hadisi kaza ya ce kaza kaza kaza. Abin da tsayi da zan kawo muku kissar. Wallahi karshe wannan wannan sojan ya fi yan Boko Haram din gaskiya, sai da suka ce masa kawai yayi shiru, kawai jinin sa ya riga ya halatta. A gaban idan mu ce jinin sa ya riga ya halatta, kada ga mana komai, kai da dabutu ne? Kai da dabutu ne? Sojan nan ɗan Zamfara roƙon Allah, roƙon su yake, nace ni daman na san, yake faɗa, ni daman na san tunda na shiga hannunku na rantsa da Allah na san ba zan fita ba, amma addu'ar da nake yi ku ɗauki wannan bindigar ta ku sa ku harbe yi. Wannan Amir ɗin yace ai yanka ka zamu kamar yadda muka yanka ka ɗan uwanka. Haka suka kama shi suka ɗaure shi yana salati, haka suka kama sa a gaban mu suka yanka sa. Kuma tsakaninmu da wannan ciku guradan zuwa dogon ciku tafiya ce, ko bindiga aka harba ana jin ta a dogon ciku. Kuma sojoji ne sun fi 1000 a cikin dogon ciku, sun fi 1000. Bayan an gama da ƴan wa'annan garin da suka ɗauki gora, haka aka zo kanmu, mu da area ba ɗauki gora ba. Suka mana wa'azi, wa'azi na shiga kai, wanda in kai jahili ne na har kanka gashin kanka sai ya tashi. Sannan suka ce kofar su abu take, akwai mai shiga. A cikin wanda muka rage wa humu guda 20 ba, mutum 10 suka daga, yace suka ce duk wanda zai shiga aqidar su ya daga hannu. A cikin mu sama da mutum 10 suka daga hannu, aka samu dan shahada ya daga hannu, yace yana buƙatar ya je ya sanar da mamarsa. Aka ce an baka dama, rawa muna ba ma tursasawa mutum. To daga nan muka samu kafa, wannan ma ya tashi ya ce baban shi ba lafiya, wannan ma ya tashi, wani ma ina tashi nace zan je sanar da mahaifiya na zan dawo. Suka ce to in kun je kun sanar da su, in kun ga dama ku dawo, in ma ba ku ga dama ba za mu je garin da kuke, kuma idan muka je muka same ku, daman ku kashe ku zami, saboda mun gaya muku gaskiya. Wallahi a cikin mu sama da 50 din nan ba mu ce mu goma muka dawo ba. Jirgin nan namu da ya dauki kayan nan namu empty aka dauke shi. Amma abin takeici, bayan sun dauki sun ba mu jirgin nan, muka tuka jirgin nan muka dafi dogon ciku. Abin takeici fa, tsakanin ciku gurade da dogon cikun nan sojoji sun fi 1000 a dogon ciku, amma a so su yaki wa'annan yan Boko Haram din, wallahi ki suka yi. Amma abin takeici, mu da suka nuna mana hanya muna zuwa, kawai sojojin Najeriya suka kama mu har da duka. Wai ina sojojin su? Bayan suna gani, daga nan lokacin na dinga tsino sojojin Najeriya. A wannan lokacin wani soja ya ce ina dan uwansu, ya ce ai ka san inda suke. Aka je aka kama mu aka samu a rami. Sannan daga cikin wani sojojin su ya ce a ciro mu, ya tattambe mu, suna faɗa muna faɗa, saboda mun gama sifar da mai gani, kuma suna da abin da za je su karɓo mu din. Ragwage kawai sojojin Nijar an sa musu haka, muka ce ai ga inda suke nan, kun ga hanyar da muka fito, ku ba hanyar ku je ku tarar da su mana. Garori kawai za ku zo ku dinga ce mana wai kaza har kai sojan Najeriya area tafkin taji ka isa ka gaya mana wani abu. Kai da kake gudu kake ihu, sai mu karɓi bindigar kama mu kare ka. Soja nawa ne muka karɓi bindigar shi, mu je mu fita da shi lokacin da muna gora, ya dinga ihu sai mun da shi gida.
ka zo kana wani magana wallahi ƙarya kuke yi wallahi mun dinga tona muku asiri kenan har yau tanadi wallahi